yarda sai ka zama shugaban ƙasa ba da kai yake ba da shi kansa yake gani yake in ka samu zai samu sauƙi ai haka magana take ba wai kawai dan na fito daga garinmu ko kuma ga irin kamata ko ga kai kowa kansa ike dubawa ike tunanin da shi na ce kai kana magana kai kanka da iyalinka da unguwarku da state ɗinku da sauransu ana ganin wani in ya samu za a ci gaba wanda kuma dama haka 'yan siyasa ya kamata su yi ka fito a yi takara ta ideas in ji bature kai me za ka yi ni me zan yi ko kai me kai ni me na yi al'umma ɗora a kan sikeli su zaɓa ita ce siyasa ko ina a duniya ni zan yi kaza zan yi kaza zan yi kaza kaga duk ba wanda yi kenan ko kuma zan ce a'a na yi kaza in na zo kuma zan yi kaza kuma shaida ta gashi na abin da na yi saboda haka waɗannan su ne abin da suke sa mutane duk wanda ka ga mutum ya leƙa hotonsa a jikin gida a jikin shago a jikin babur a jikin mota wannan mutum yana cewa wannan mutumin nan ni ina son sa ina yi masa fatan alheri Allah ya sa ya samu kuma ƙarshe ba nan ya tsaya ba ko ya faɗa da baki sai ya tsaya ana amma zuciyarsa sai ce ina sa rai ni ma in ya samu zan samu shine wannan baya fitowa ya faɗa wannan 'yan babur da suke gari abin za ka kawo wani tsari yadda za su mallaki nasu abin za ka kawo wani tsari ka so bas ko ka so taxi ko ka so wani abu ka yi program ka ce su kawo maka 100 kaza ko wanda za ka ba su daga wannan su ma su yi gaba su zama mutane wanda suke za su rike kansu ko da ake haraji ai ba mai karamin karfi ake haraji ba shi sa lokacin da PRP ta zo ta ce a daina biyan wannan kuɗi na mai unguwa a daina biyan jangali irin wa'annan mutanen taimako suke nema amma kana da jibgegen ma'aikata ko kana da wani jibgegen aiki ko kana waɗansu abubuwa wanda suke to shi kenan sai a karɓo naka yaranka kana biya musu miliyan kaza a makaranta to shi kenan ka kawo rabin wannan kuɗin ga 'yan uwa nan yan talakawa waɗanda suke su kuma wannan aje a sai chalk a sai waye da wannan haraji haka ake yin gwamnati yadda yake kowa zai zauna kuma duk wani wanda yake zaton ko kana da mulki ko kana da kuɗi kai zaka zauna lafiya amma talakawanka suna cikin tashin hankali wannan shugaba bai ma gane ba shi sa ake ƙoƙarin na ƙasan su samu su ji daɗi ko babu wanda aka haifa da cewar wai kai dole kai ne mai shi ko kuma kai har abada za ka samu inda duk haka ne da yawa daga ciki wanda ma suke da shi dan da ba samu ba ranka ya daɗe a kwanan nan ko kuma a cikin wannan sati ne muka samu labarin cewa kotu ta soke masarautu da hudu da aka kira a jihar amma a yau sai kuma da ta shiga wani sabon labarin cewa gwamnan jihar Kano ya turawa majalisar cewa ta ƙare ba shi dama domin ya sake da wannan da duk gwamnati da lafiya ga wannan to duk harkar da ba gaskiya a cikinta duk harkar take ta zalunci ba da za ta miƙe mutum ne yake yawo da goal post in waccan bal yana so ta shiga sai je sa ta ana sai ɗauko ta sai sake tafiya sai je inda ta yi wani wurin a sa abin da suke kenan yanzu sanda haka kotu ta zo ta ce ita kan majalisar kar ta yi dokar korarsa ya yarda da ita ko bai yarda da ita ba aka ga kowa yawan tafi ke ta yi an yi nasara bayan kuma wannan din ba nasara ba ce sanda aka zo nan kotu wanda aka zo aka yi abin da aka yi a Kano aka ce shine ta yarda duk abin da aka yi na zalunci a jihar Kano ba daidai ne wannan zalunci mutanen Kano ƙarya kuke ko wannan muga wanda muka sa muku kantoma ai ya so wannan aiko ko bai su ba har waɗansu tarkace muka gani a kofar gwamnati an tabi ana da ka ganin su yaƙe suke su ba su san ƙarya ne aka tafi Kaduna sun san abin da za a yi tun an gama shiryawa suka je aka zauna aka faɗi abin da suke so sun ce ba su yarda da wannan ba sun yi ƙarar ba su ci ba ba su yi ƙara ba cewa suka yi wannan ya yi daidai
to wata kotu, to wannan ita ce babban matsala a duniya gabaki ɗaya, in dai shugabanni ba za su yarda da hukunci ba, ko kuma su masu hukunci za su yi abin da yake na rashin gaskiya. Duk wani ɗan Kano na ƙwarai yana so a hargitsa wannan masarauta. Ai a ko ina ana neman shugaba wanda za a ce wannan shugaba ne mai daraja, wani abu zai taso wannan daraja sai ta shafe ka. Wannan gutsutsurawa da aka yi, ai sarki nawa kowace jiha a Najeriya, sarakuna za ka je ka tar da su, wani ma an faɗo garinsa ba za ka sani ba. Amma darajar jihar Kano, ba wani gwamna wanda yake mai daraja da zai zo ciya sassa da sarauta, ko kana sarauta ko ba ka da sarauta, kowa kullum abin da muke faɗa, ba sarauta ku tsaya nan, mu 'yan siyasa mu tsaya nan. Ai kaga su 'yan siyasa yanzu da suke gwamnati ba su tsaya nan ba, sun shiga cikin sarauta sun bata, sun tafi cikin malamai sun duk wanda muke gani masu girma sai a shiga a je a zage su. Malamai sun tafi gidajen malamai sun farfasa, sun hada fada. 'Yan kasuwa mutum kuma yanzu komai sanda kake wannan tsarin na wani abu dole ranka a ɓace ki, domin zaka je ka kasa ba za ka sayar ba. Yanzu ya kai ma kungiya fa, ka duba 'yan kawa din nan sun shirya komai a cikin ma wa'anda da a lokacin suke goya musu baya ga wanda suke so, amma aka je gwamnan Hafiz, aka je aka naɗo wani, aka tafi aka je kantoma dan uwansa, aka tafi aka je aka kai musu shi can. A yan kaba fannin mai sai da tattasai da tumatir masu ya naɗa masu wanda ake so. Kungiya kai mu mana da ka ba wannan ne suka zaɓe ka ba? Yanzu suka taru suka ce a sake musu wani, ba kai suke so, wani suke so, sai ka ce dole kai duk aikin da kai a Kwankwasiya reporters din nan, in suka ce ba sa son kai, to sai kai yaya? An gada mai daraja ne kai, kuma na san mai daraja ne, sai ka haƙura, ko za ka haƙura ba? Ka sa ka haƙura. Ai haka ake shugabanci. Amma mutum ba zai zo ka ce wa kai dole sai ka ɗora kanka akan mutane ba. Ba haka ake mulki ba. Inda haka ake yi, Rimi ya faɗi zaɓe a jihar nan, ya faɗi ya haƙura. Ni ma ina gwamnati, ina gwamna a nan gurin, aka zo aka yi zaɓe, aka yi hayaniya, aka ce gashi ai dariya ne ce zo ka karɓa. Yayi kuskure kuma a gurin yake cewa ka dawo ka karɓa. Na ce Allah ya karɓa, kuma shi Allah ya karɓa.